gashi nan gagarin kwakin nan. Aikin banza. Gashi nan ina so ki sani tunda har kika bari aka aura min ke ban san ki ba to kin shiga uku. Gagarin kwakin nan sai ki ɗauka. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ila fi Quraysh. Miji na gari kenan. Menene wannan garin kwaki ne ko? Dama ina na'am da shi. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara arziki. Ashe ya aljanna na aura. Lakamtu sun malakamtu. Kina ji? Su kina ji an samu batan lamba ne wallahi. Wallahi ban taba ganin ki ba shi yasa. Kina ji dakata. Kina ji na